min wara'il hujurati kaji masu kiran ka ya muhammadu a bayan daki muhammadu muhammadu aksaruhum la yaqiluna yawancin su maukata ne ba su da hankali walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairan lahum qur'ani yace da sun yi hakuri sai suka bari ka fito da ya bu alheri gare su malam da Allah dubo qur'ani dubo ladabi malam ku yi hakuri mu ne fito yanzu malam ko aladabi mu anan yau da gobe ka zo kofar gidan wani babban mutum kana danna mai kira kana cewa ina jiran ka ai wallahi malam ko wani ne ya zo wuce zai ce kai ba a haka ka aika mana in yana nan ya zo in ba yana ka tafi ka kwankwasa kofa ba ladabi bane kana kwalle kiran mutum babu shi yanzu in baka gane karatun ba kamar kana tafiya ne wata rana kana nesa danka ka dina ta kwalle kiran ka kun san shi kira din nan da kuke gani baya san sa sai da larura ai mutum daka tsawa a kira mutum sai inda larura so mu koyi wannan ladabi